أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال الله عز وجل في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليدل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. صدق الله العلي العظيم. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبين دي سأذن يمغانا أكن ونن آية ميجرما shike a cikin suratul zumara aya ta 8. Allah subhanahu wata'ala yana fadi, yana cewa wa iza masal insana durrun da'a rabbahu, yayin da wata cuta ta samu dan adam, ta samu mutum, sai kira ubangijin shi, sai ce ya Allah, ya Allah ka yaye mana. Sai kuma zuwa ga Allah, sai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Muniban ilayhi, yana mai jinginar da al'amarin, yana mai komar da al'amarin shi zuwa ga Allah azza wa jalla. Thumma idha kawwalahu ni'matan, sannan idan aka sauya wannan cuta din da wata ni'ima, aka sauya wannan cuta din da yake ciki, aka sashi cikin halin ni'ima, nasiya ma kana yad'u min qabl, sai manta wanda yake ta kira, wanda yake ta addu'a, wanda yake cewa Allah ka cire ni wannan cutar, Allah ka yaye mana, Allah ka cire mu al'amarin mutane, kuma zuwa ga Allah yayin da suke cikin halin cuta. Amma daga an cire su a cikin cutar, an sa su cikin halin lafiya lau, sai mutane su manta Allah azza wa jalla. وجعل لله اندادا، سي سنيوا الله سبحانه وتعالى وسو ابكن تاريا يجي تشر اوليسا يكوما حالين دي يكي ادا زي دوكي واعزي دغا ابين دي غباتا با ليدل عن سبيلي دومن سبات دشي دغا تفرحي الله عز وجل. تو امامي wannan abin da zaka koma kana yi din bayan cutar da Allah azza wa jalla ya saka ciki, ka roke shi, ka mai da hankali zuwa gare shi, kana addu'a, kana kuka, kana Allah ya yi mana, Allah cire mu halin, ya cire ka, ya sauya ma ni'ima, sai kuma ka dawo ka rasa wanda zaka mashirka sai shi, shi da ya cire ka daga wannan halin da kake ciki, yanzu shi zaka yi dukkan abin da ake yi daga batala. To idan ka koma wannan halin da kake ciki na sharkoliya da komawa diga digin da kake, baka dauki wa'azi da fadakarwa a cikin wannan cutar da ya saba ba, to sai Allah ya ce, to wannan abin da yanzu ka koma kana yi, qul tamatta'u bi kufrika qalila, to wannan abin da ka koma kana yi na rashin da'a, na rashin bin Allah azza wa jalla, to zaka dandane shi ne kadan, dadin sa kadan ne, za a sauya ma duniya, ka koma zuwa ganin shi. Innaka min ashabin nar, dan haqiqa kai kana a cikin ma'abuta wuta. Dalili kuwa Allah ya gama yanke maka uzuri. Ita cuta ni'ima ce, tana zama kafara wa bawa idan ya warke, tana zama wa'azi a gare shi, shi kansa da wannan shi. To mu dauki wannan cutar da muke ciki, da hali na tsoro a duniya, da hali na firgici na fargaba, a matsayin
wani wa'azi ne a gare mu da wani mu na mu koma zuwa ga Allah azza wa jal. A bayan wannan al'amarin kada mu koma zuwa ga abin da da muke aikata wanda mun san mummuna ne. Allah yana jarabtar bayi da cuta domin ita wannan duniya ɗin daman duniya ce ta mai iktibar, duniya ce ta jarabawa, da haka Allah yana jarabtar bayan shi. Kuma Allah ya yi ya sanya a cikin wannan cuta ɗin akwai sanadin wasu. Kana tunanin dan Allah ya yi sanadi kowa da nashi, wani sanadin shi jirgin sama, wani sanadin shi ruwa, wani sanadin shi wuta, kowa da sanadin shi, wani sanadin shi cuta, wani zai iya taka kusa ta kashe shi, wani kaya zai taka ta kashe shi, ita ne ajalin shi. Haka yake a rubuce, wata rai ba za ta taba gabatan kwanan da aka samu ta ba kuma ta iya jinkirtawa ba. To a wannan cutar da ta zo wanda ta ɗauki rai dubbai, to yana daga cikin ajalinsu. Da shi kuma wanda ba ta ɗauki ran shi ba ta zame mishi wa'azi ta hanyar yara aikin shi tsakanin shi da Allah azza wa jalla, ya kuma san wazifar da ta hau kan shi da taklifin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi. Manzon rahama alaihi abdullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisin shi, yana cewa inni tarakum fikum saqalain ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitabullah wa itrati ahl bait. To a wannan cutan ya kamata ka gane sai ka dawo sai ka rike ahl bait maiki alaihi abdullahi sallallahu alaihi wasallam, domin saba wanda kai yanzu a wannan cutan ta zame maka wa'azin da zaka gane cewa akwai wani abu mas'ul akan ka wanda ka bar shi sai ka dawo. Idan wani abu kake aikatawa cin hakkin mutane, cin haramun, cin zalunci, sai ka daina, ka dawo fes. Amma kuma idan ka koma kan abin da kake yi fa, to wannan abin da aka yi zaka ɗanɗane shi na ɗan ƙaramin lokaci ne, ba za ka wani jima ba, ba ka shekara miliyoyi ba. Allah zai ɗauke ka yi mai kai wajensa kuma ya maka hisabi. Manzon rahama alaihi abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisinsa mai tsarki, ahlul bayt hum safinatun naja man rakibaha naja wa man takallafa anha gharaqa. Iyalin gidan shi sarkaka salamullahi alaihim su ne jirgin tsira, duk wanda ya hau su ya tsira, wanda bai hau su ya halaka. To ga duniya gaba daya ya kamata ta dawo ta kama tafarkin ahlul bait alaihim assalam, wanda shi ne tafarkin tsira wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya amince da shi a matsayin siratal mustaqim.